Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Daga cikin abubuwan da suke janyo wa mutum soyayyar Ubangiji subhanahu wata'ala akwai adalci da kamantawa, abinda da larabci ake cewa alqistu, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da alqur'ani domin mutane su tsaya da adalci wajen bautar Allah da kuma wajen mu'amalarsu da junansu. Ubangiji subhanahu ta'ala ya aiko manzanni li yaquman nasu bil qist, domin mutane su yi adalci. To Ubangiji subhanahu ta'ala a cikin alqur'ani yayi bayanin adalcin nan kamar a matsayin wani abu da Allah yake so, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayanin sa a cikin hadisai masu dama, kuma ya zo a cikin alqur'ani karara cewa Ubangiji subhanahu ta'ala yana son mutane masu adalci. Misali, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin a cikin suratul Ma'ida. Idan za ka yi hukunci tsakanin mutane, ka yi hukunci tsakaninsu da adalci. Hakika Allah subhanahu wata'ala yana son mutane masu adalci. To wannan ana nufin duk wani jagora da Allah subhanahu wata'ala ya bashi jagoranci, to idan zai yi hukunci tsakanin mutane ya yi adalci. Wannan adalcin yakan sa Allah subhanahu wataala ya dora shi akan wani mimbari mai matattakala ta haske ranar alkiyama, kuma yana sa wa mutum ya shiga cikin inuwa ta al'arshi ranar da babu inuwa sai inuwar al'arshi din, kuma yana sa wa mutum ya tsira a gaban Ubangiji subhanahu wataala, domin za a zo da dukkan wanda ya taɓa yin hukunci tsakanin mutane biyu ko ya yi jagoranci wanda akwai hukunci a ƙarƙashin jagorancin, idan ya kamanta to soyayyar da Allah yake masa zai sa Allah subhanahu wataala ya shigar da shi aljanna. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.